sansani kai wata marar yaƙi ka kara kaɗa waɗansu kararrawa. Inda ake gwamna a zama farkon ga kamar wata wallawa mai burin aiki da gyara jiha bayan kuci ba mu ba. Yanzu muna shaidar zaman lafiya ya samu a karkara babu faɗa tsakankanin yankunan da suka yara kankara. Gashi Fulani na zaman lafiya da mutanen yankara. Zamfara yanzu ba a satar al'umma a yi garkuwa. Inda ake gwamna a zama farkon ga kamar wata wallawa mai burin aiki da gyara jiha bayan kuci ba mu ba. Inda ake gwamna a zama farkon ga kamar wata wallawa mai burin aiki da gyara jiha bayan kuci ba mu ba. Idan matsalolin ce sasanta kuma a yi magana ɗaya. Dukan muka samu da muke ba wani bare ko ɗaya. Yanzu waɗannan yankunan koyaushe suna yi maka godiya. Waɗanda suka yi gudu a gaba ne yau sun dawo yan uwa. Inda ake gwamna a zama farkon ga kamar wata wallawa mai burin aiki da gyara jiha bayan kuci ba mu ba. Dukkan muhimman kungiyoyi na Zamfara mai kyale su ba. Shi ya faɗa musu bai shirin ya yi wani abu ba da irinsu ba. Ka zama alkhairi taron wata Zamfara ba ya dakawa. Tunda ina ji sun faɗa yau kai ka zame musu garkuwa. Inda ake gwamna a zama farkon ga kamar